Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake dawowa a cikin wannan karatun littafi namu mai suna abin da kamar wuya, kashi na biyu shiga ta biyu. Ga wanda ya kasance bako a cikin wannan sauraron wannan littafi, ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Amina, cikin mamakin labarin Rahama, kai wasu tsofaffi da ƙarfin hali suke, yaya za a yi iko da mutum kuma a yi iko da 'ya'yansa? Ki shiga ki watsa ruwa don ki ji daɗin barci, sai ki kwanta. Rahama, to anti, kawu sai da safe, kawu Iliya, madalla Allah ya tashe mu lafiya. A gidan su Rahama, mahaifinta na cikin tashin hankali da juyayin ɓatar Rahama. Hankalin matarsa ya tashi matuƙa, ga kuma masifar da Dada ta zo tana zuba musu. Dada tana faɗa tana huci, ta shiga sashin ɗanta. Ina Bala? Au, kana nan kun zo kun gama kai kamar ƙadangaru ko? To ai na san ba wanda ya ƙulla wannan makircin sai Indo. Don haka yadda kika shirya ma ɗiyarki ta bar gidan nan don ku sa in ji kunya, to ke ma haka zaki bar shi yanzu nan. Kuma ina mai shaida miki cewa ɗaurin aure yau ba fashi. Ran da kika gaji da ɓoyen ɗiyar kika fiddo da ita, a kai ta gidan miji. Kai kuma Bala, in har ni na haife ka, to ka saki Indo yanzu nan. In har ita ba ta bar gidan ba, ni na bar muku gidan. Sai ka je can ka nemi wata uwar ba ni ba. A nan za a ga Haja da Indo suna faman kuka. Malam Bala, matsananciyar damuwa. Dada ai abin bai kai ga haka ba. Ita wannan baiwar Allah da ke ɗorawa laifi tun da aka fara maganar nan bata saka baki ba. Kuma ma da wanne za ta ji? Da tashin hankalin ɓatan ɗiyarta koko da wannan sababin da kike yi. Ni yanzu abin da ke gabana shine a ji inda yarinyar nan take. Dada ta fashe da kuka. Ai dama na san ba a bakin komai nake a gidan nan ba. Idan ka wulakanta ni ka je ƙauye ka ɗauko ni, ina zaman zamana. To ni yanzu sai in bar maka gidan tunda ba ku ƙaunar ganina. Indo cikin shekar kuka. A'a Dada, ai ba a fara haka ba. Ke da gidan ɗanki, ni ya kamata in tafi in bar muku gidan don kar in zama sanadin da zaki tsine wa ɗanki. Ta juya ɗaki da niyyar haɗa kayanta ta bar gidan. Haja ta bi ta a guje tare da riƙe mata hannu cikin kuka. Wallahi yaya ba inda zaki, ya ma za a yi haka? Kuma in har ta kama sai kin tafi, to kafar ki kafata. Mu bar mata gidan da 'ya'yan, ta san yadda za ta yi da su. Ta shiga haɗa nata kayan. Malam Bala cikin matsananciyar damuwa da tashin hankali. Indo, Haja ku zo nan. Ai maganar bata kai ga haka ba. So kuke ku haukata ni ne? Ke Haja maimakon ki bata haƙuri sai ke ma ki biye mata? Dada ta juya sashinta a fusace. To sannu mai mata. Wato ka zaɓi matanka a kaina tunda ba Allah ya sa dai ba kai kaɗai na haifa ba. Ta shiga sashinta. Malam Bala ya zauna tsakar gida ya rasa abin da ke masa daɗi. Indo dan Allah ku mayar da kayan nan. Yanzu ku dubi yaran nan in kun bar ni da su yaya zan yi? Kuna gani kuma ga batun neman Rahama a gabana. Dan Allah ku kyale Dada. Ku bar ni in ji da batan diyar nan kaɗai ya ishe ni. Suna cikin wannan hali ne suka ji sallama. Kawu daga zaune. Salamu alaikum. Malam Bala. Amin wa alaikum salam. Ya tashi ya leƙa zaure. Malam Iliya barka da zuwa. Shigo mana. Ke Haja ɗauko masa tabarma. Haja da Indo cikin mamakin ganin Iliya a wannan lokaci. Maraba ya Iliya barka da zuwa. Haja ta shimfiɗa masa tabarma a tsakar gida. Kawu Iliya wanda tuni ya gyara zama akan tabarma. Mun same ku lafiya? Ya Iliya, ina fatan kowa lafiya lau. Na san za ku yi mamakin ganina a wannan lokacin. Wato ba wani abu ya kawo ni ba. Illa zancen Rahama, wanda ina ga maganar ce na tarar kuna yi.